Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da ƙara saduwa a wannan tasha ta mai suna kunnen Kano TV. Tashar ku mai albarka, tashar da ke kawo muku labarai da nishaɗi da kuma abubuwa daban-daban a nahiyar Afirka da sauran ƙasashen duniya da kuma rahotanni akan abubuwan da suka shafi rayuwa na yau da kullum. A wannan karan za mu yi magana ne akan rasuwar shugaban ƙasar Iran. Za ku ji cewa an gano gawar shugaban Iran a wajen da jirgin su ya yi hatsari. Shugaban na Iran Raisi ya samu rakiyar ministan harkokin ƙasashen waje Amir Abdullah da gwamnan yankin Azerbaijan ta gabas a Iran da sauran jami'ai da masu kare lafiyar shugaban ƙasa. An gano gawar shugaban Iran Ebrahim Raisi da ministan harkokin wajen ƙasar da sauran jami'ai a wajen da jirgin mai saukar angulu ya yi hatsari. Shafi sa'o'i ana neman su a wani yanki mai tsaunuka da rashin kyawun hanya a arewa maso yammacin ƙasar. A cewar kafar watsa labaran gwamnatin gidan talabijin na ƙasar bai bayar da bayanai kan dalilin hatsarin jirgin ba a yankin Azerbaijan ta gabas a Iran. Sauran waɗanda suke cikin jirgin sun haɗa da Ayatollah Muhammad Ali Alhassi, limamin masallacin Juma'a na birnin Tabriz, kwamandan askarawan kare lafiyar shugaban ƙasa Sardar Seyed da waɗansu jami'an tsaro cikin waɗanda suka yi hatsarin a jirgin. Kawo yanzu ba a san musabbabin haɗarin jirgin saman ba. Sauran waɗanda suke cikin jirgin sun haɗa da Ayatollah Muhammad Ali Alhassi, limamin masallacin Juma'a na birnin Tabriz, kwamandan askarawan kare lafiyar shugaban ƙasar Sardar Seyed da wasu jami'an tsaro na cikin waɗanda suka yi hatsarin jirgin. Kawo yanzu ba a san musabbabin haɗarin jirgin saman mai saukar angulu ba. Amma ɓangaren sufurin jirgin saman Iran ya fuskanci koma baya sakamakon takunkumin da Amurka ta sanya a ƙasar. Bayan bayyanar labarin rasuwar shugaban Iran Ebrahim Raisi, mataimakin shugaban na ɗaya Mohammad Mokhtar zai gaji kujerar shugaban ƙasar kafin gudanar da zaɓen. Mokhtar zai riƙe muƙamin ne a watanni biyu kamar yadda tsarin mulkin ƙasar ta Iran ya zayyana, kafin sake gudanar da zaben shugaban kasar a cikin kwanaki 50. Kundin tsarin mulkin Iran ya fayyace kai tsaye matakin da za a ɗauka da zarar an tabbatar da cewa shugaban ƙasa ba zai iya gudanar da ayyukansa yadda ya kamata ba saboda rashin lafiya ko mutuwa ko tsigewa. Alhakin zai koma kan mataimakin shugaban ƙasa na ɗaya. A wannan karan ana maganar Muhammad Mokhtar don ya ci gaba da jagorantar ƙasar tare da haɗin majalisa, sai kuma ɓangaren shari'a da zai jagoranci zaɓen sabon shugaban ƙasa cikin kwanaki 50, amma za a yi hakan ne kawai bisa umarnin jagoran addini wanda shi ne ke da iko sama da kowa a sha'anin mulkin Iran bayan tabbatar da rasuwarsa da gidan talabijin ɗin ƙasar ya yi. Yanzu ƙasar za ta gudanar da zaɓe haka. To duka anan sai dai mu ce Allah ya ji kan musulmai. Ebrahim Raisi dai ya kasance ya ba wa masu hasashe mamaki a lokacin da ya tsaya takarar shugaban ƙasa a zaben shekara ta 2017, inda ya zo na biyu a zaben. A lokacin shekara ta 2029 jagoran addinin ƙasar Ayatollah ya bayyana sunansa a matsayin wanda zai jagoranci ɓangarorin shari'a na ƙasar. A watan Yuni shekara ta 2021 ne aka zaɓe shi a matsayin shugaban ƙasar. Ku ci gaba da bibiyar tashar mu mai albarka don samun bidiyon mu masu asali da inganci waɗanda suka shafi musulunci da musulmin duniya baki ɗaya. Wannan ita ce channel ta farko da take kawo muku duk abin da ke faruwa a nan cikin gida da kuma ƙasashen duniya. Kunnen kanawa ƙara da ɗaya ka sha labari. Kunnen kanawa ƙara ɗaya ka sha labari. Tashar mu na kunnen kanawa ya zarta lamba ɗaya akan yabo zakaran gwajin dafi domin sun ƙware da tabbatar mana da sahihan labarai game da ilmantarwa, faɗakarwa da kuma nishaɗantarwa, kai har da labaran ban al'ajabi domin ci gabar ƙasarmu da duk duniya baki ɗaya. Ai namu ba irin nasu bane. Tashar mu ta kau da labaran ƙanzon kurege marasa tushe balle asali. Ku kasance da shirye-shiryen mu a shafukan sada zumuntan mu, a shafin mu na TikTok ɗinmu da kuma tashar YouTube channel ɗinmu mai suna kunnen kanawa. Ku danna mana subscribe, ku yi liking, comment, share a kullum a kowane lokaci. Tashar ne dai kunnen kanawa. Mun gode.